labarai da ɗumi-ɗuminsu daga tashar Top Hausa 24 TV gidan nishaɗi. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, to ka yi haƙuri ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa yadda da mun saki sabon labari za a dinga sanar muku a wannan tasha ta Top Hausa 24 TV, tashar al'umma. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa, barkanmu da sake saduwa cikin sabon shirinmu mai suna Daga Kannywood. Wannan shiri na Daga Kannywood yana kawo muku abin da ya danganci masana'antar fina-finan Hausa, haɗi da mawaƙa da 'yan fim. To a yau ma mun zo muku da labari da ɗumi-ɗuminsa a kan shahararren mawaƙin nan kuma mai zamani a yanzu, wato Nura Inuwa. Kamar yadda kuka sani, Nura Inuwa mawaƙi ne na Hausa wanda ya shafa shekaru da dama yana kan karagar ɗaukakarsa, inda mutane suka ƙosa suka gajiya akan fitar da albam ɗin Nura Inuwa. To, masoya Nura Inuwa, ina so ku buɗe kunnuwanku domin ku ji sabon labari game da shahararren nan mawaƙi Nura Inuwa. Idan masu sauraro ba su manta ba, mawaƙi Nura Inuwa fastocinsa sun daɗe da zagaye cikin ahalin ƙasar nan gabaki ɗaya akan fitar da albam ɗin da bai yi ba na 2021. To, masu sauraro, albishirinku, shahararren nan kuma mawaƙi wato Nura Inuwa yana dab da sakin wannan albam ɗin nasa guda biyu da ya alƙawarin kawo muku. Lokaci da kuma ni da ku. Nura Inuwa ya yi alƙawarin kawo masoyinsa albam guda biyu a duk shekara. Kamar yadda Nura Inuwa ya alƙawarin kawo albam ɗin nan guda biyu wanda bai saka ba a 2020, sannan ya alƙawarin zai kawo shi a 2021. To, har yanzu dai masoyan Nura Inuwa sun gaza akan kin kawo wannan albam ɗin da Nura Inuwa ya yi a 2021. Sai dai Nura Inuwa ya ce, ku yi haƙuri masoya, ina nan ina tsara muku duk wani abu wanda nake tabbatar da cewa zai karɓi zukatan al'umma, kuma ba na so na yi wani abu wanda mutane za su ƙosa ko kuma za su ji bai musu ba. Kalamin da Nura Inuwa yake yi yana kwantar da zukatan al'umma, haka ne yasa kullum masoyansa suke ƙara ƙaruwa a cikin duniya baki ɗaya. Sai dai ana cikin haka ne kwatsam Nura Inuwa ya postin ɗin wata sabuwar waƙarsa wacce mutane suka ɗauka cewa wannan waƙa har da ita a cikin albam ɗin 2021. Sai dai kuma Nura Inuwa ya yi postin ɗin wannan waƙar ne saboda masoyansa su karkaɗa kunnuwansu kafin wa'annan albam lokaci da kuma ni da ku su samu isowa a kunnuwan masoya. Sai dai kuma akwai wani babban al'amari da ya zo, amma kafin nan bari mu sa muku wannan waka da Nura Inuwa yake shirin saki, wacce suka rera ta tare da wani shahararren makiɗi wato Kashif Amjad, wanda yake yi wa manyan mawaka kiɗoɗi a ciki har da Hamisu Breka da sauran mawakan da suke cin dawo a yanzu. Ga kaɗan daga cikin waƙar da Nura Inuwa yake shirin saki, wadda ya picturing ɗin Kashifu Amjad. Wannan ita ce sabuwar waƙar da Nura Inuwa yake shirin saki, wacce tuni ta shafe shafukan sada zumunta ana ta daddora ta. Bayan Nura Inuwa ya saki wannan daddaɗin waƙar a shafinsa na Instagram, sai ga wani sabon al'amari na ɗaya daga cikin shahararren masoyan Nura Inuwa ya yi wani postin wanda Nura Inuwa da kansa sai da ya girgiza, kuma shi ma ya postin ɗin abin a shafinsa na Instagram. Wannan masoyin Nura Inuwa ya yi postin a shafinsa na Instagram inda yake cewa Nura Inuwa, ko makiya suka tuba suka nuna kulawarsu akan albums ɗin nan ta hanyar da muka nuna, haƙiƙa sun cancanci afuwa a sakar musu, ballantana mu masoyan asali. Hakan ne yasa Nura Inuwa
ya dubi wannan lamari shi ma ya postin kamar haka, haɗi da cewa tsarin Allah daban yake da na mutum. Ina roƙon Allah ya sa haka ya zama mana alkhairi ni da ku. Ina daɗa neman afuwarku, ba ni da bakin magana. Inda Nura Inuwan ya tsaya daga iyanan. Hakan ya sa mutane suna ta cece kuce akan har yanzu ba su san takamaimai tsayayyen lokaci da wannan mawaƙi Nura Inuwa zai saka musu wannan album ba. Masu sauraro, wannan shine kaɗan daga cikin bayanai wanda masoyan Nura Inuwa suke turawa da Nura Inuwa a kullum ta Allah. Idan wannan shine zuwanka na wannan tasha tamu na Top Hausa 24 TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, yadda da mun saki sabon abu za a dinga sanan muku. Kuma sannan muna bawa masu sauraro haƙuri akan rashin kawo muku labaruka da ba ma yi. Hakan ya faru ne ta sanadiyar wasu 'yan matsaloli, amma da yardar Allah za mu dinga kawo muku duk wasu labarai da suka shafi Kannywood. Mun gode.